أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته to a ci gaba dai yau muna alhamis wanda ya daidai a 20 ne da nawa yau da biyu ko 22 ga watan ramadan hijran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1444 wanda ya daidai da 13 ga watan april miladiya ita kuma tana da shekara 2023 kamar yanda aka sani a ci gaba da darasin da muke gabatarwa daga tafsirin alqur'ani mai girma daga cikin wannan sura mai albarka suratu yusuf suratu yusuf alaihi salam ajiya mun karkare da talkhis na suratu yusuf har zuwa lokacin da ɗan uwansa tare da mahaifansa suka tare baki ɗaya suka koma masar to wannan shiga da aka yi masar ita ce zaman da aka yi wanda banu isra'ila suka yi ta yaduwa a misra suka yi ta yaduwa suka yi ta yaduwa suka yi ta yaduwa har lokacin da Allah ubangiji ya fitar da annabi Musa da Haruna alaihi assalam a cikin wannan banu isra'ila din dan haka wannan tawaga da aka tafi da ita wanda suka zama su 12 ƴaƴan Yakubu a wannan waje su ne suka ci gaba da hayayyafa suka ci gaba da yaduwa kamar yanda muka sani a cikin ƴaƴan Yakub a yanda muka fada jiya koko shekaran jiya ma da jiya duk mun fada yawan sunayen su akwai Rubil akwai Shamun akwai Yahuda akwai Lawi sannan sai akwai wannan Rayalun da nake ce mana ko a ce Zabalun ko Zabulun wanda duk an fada shi haka to kaga biyar kenan sai Yashjur wanda nace ana ce masa Yasakir a Taura to sai Dan sai Naftali sai Jad sai Ashir kaga goma kenan sai Binyamin sai Yusuf
waɗannan su 12 nan dukkanin su sun tattafu sun tattaru baki ɗaya yanzu a Misra sun kaura baki ɗaya daga ƙasar Sham sun koma Misra da zama to daga zuriyar Lawi din nan da ake magana akai to daga wannan zuriyar ne annabi Musa alaihi salam ya fito saboda haka da shi da Haruna daga wannan zuriyar suke kuma kaga shi da yake Allah ubangiji ya tashi Yusuf yayi annabta da sauransu amma da Allah ya tashi kuma aiko wani annabi sai kuma ya zabi wani ɗaya daga cikin waɗannan mutanen su kuma sai ya annabtar da shi ya bashi kuma risala ya sa shi yana daga cikin manzannin annabawan Allah wanda ake ji da su dan har ya shiga cikin biyar din farko sayyidina Musa alaihi salam to kuma kamar yanda muke ta faɗa su waɗannan ƴan uwa na annabi Musa alaihi na annabi Yusuf alaihi salam mafi ingancin riwaya mafi ingancin magana ya tafi akan ba annabawa bane saboda abubuwan da zaka ga ana yi din anan yana nuna bai kamata a ce annabawa ne suke yin wannan abun ba kamar yanda nace wasu sun ce an annabtar da su bayan nan wato sun yi wannan kuskuren a farkon rayuwarsu daga baya sun dawo sun zama mutanen kirki an annabtar da su yayin da wasu suka ce a ai ko a hakan ma ai mafi yawa annabawa din zaka ga ko a lokacin yarintarsu ba za su yi irin wannan abubuwan ba na dan yankai dan haka bisa ga abin da dai yafi inganci shine waɗannan mutane ba annabawa bane amma musulmai ne salihai ne ƴaƴan annabawa ne kuma mutanen kirki ne amma wannan abin da ya jawo su din zallatul qadam ne daujewar digadigai ne ya jawo su akan haka kuskure ne wanda kowa zai iya afkawa a ciki kuma ba su samu isma ba shi yasa shaydan yayi amfani da su ya cimma wata manufa dan a ga ko za a iya hana Allah abin da yayi shi yasa a cikin maganar sa annabi yaqub din yace inna shaytana lil insani aduwwun mubin shi shaydan ga mutum lalle makiyi ne mai bayyana kiyayyarsa to dan haka a jiya idan ba a manta ba a darasin mu na jiya mun yi magana akan annabi Yusuf alaihi salam ya fada wa babansa cewa ya yi mafarki ya ga tauraro guda 11 ya ga rana ya ga wata dukkanin su sun fadi sun masa sujada a wannan lokacin ne babansa ya ce masa to ɗana kar ka ba da labarin wannan ru'ya din naka mafarkinka idan ka ba da labarin sa to za a yi ƴan uwanka in ka ba su labari kar ka gaya wa ƴan uwanka la taqsus ru'yaka ala ikhwatika in kai musu haka fa yake dulaka kaida za su maka kaidi kurewar kaidi kamar yanda nake ce mana kamar yace ah to babu me zai sa su ce mun haka ina ce mafarki ne yace a inna shaytana lil insani aduwwun mubin tunda yayi wannan mafarkin baban ya gane cewa lalle haƙiƙa shine zai gaji gidansu kuma dama akwai soyayyar da take tsakaninsa da ɗan wato kasan haka ya ji yana son sa a ciki wanda aka ce dalilin yin wannan soyayyar saboda ganin a cikin gidan nasa a cikin ƴaƴansa shine wanda Allah Ubangiji ya sa ya nuna masa hasken annabta a jikinsa saboda haka sai ya rika jawo shi a jiki dan ya zama ya ɗabi'antu da ɗabi'u irin na annabawa kar ya bar shi yana yin rayuwa ordinary ta mutane gwara ya jawo shi kusa da shi dan ya zama ya ɗabi'antu da ɗabi'un annabawa amma ba wai ya so shi bane haka kawai dan baya son ƴan uwansa ko kuma ya so shi haka kawai bane dan son zuciya dan kar ka ɗauka Yaqub ya so Yusuf ne dan kawai son zuciya ko dan Yusuf ya fi su kyan halitta da kyan kama da kyan tsari a'a yana so ne ya jawo shi a jikinsa ya ɗabi'antu da ɗabi'ar annabawa shi yasa ya jawo shi a jikinsa su kuma sai suke ganin wannan abun a matsayin so ne a haka to dan uwansa sai ka ce to in haka ne Yusuf ne aiko to dan uwansa kuma fa Binyamin da aka ce ahabbu ila abina min na hada shi da dan uwan nasa shi ma amsa a nan wajen shine tunda Yusuf shine babba a wata riwaya to kuma dan uwansa wanda yake shine shaqiqi duk inda zai za shi yana biye da shi to shi yasa sai ya zama liƙewar da Yusuf yayi wa babansu sai ta sa shi kuma Binyamin ya liƙewa Yusuf sai ake ganin cewa da shi da dan uwan nasa baban yafi so fiye da sauran wannan dole sai ka nemi wannan mahmal din ga annabi Yaqub kar ka dauka
a kamar ordinary irin yanda ake yi ne. Sannan akwai wani magana wanda malamai musamman suna yawan fada, suna cewa wani lokaci duk idan kana tare da malaminka ko tana ko kana tare da sheikhinka, abin da ya kamata gare ka kai kokari kai ka haɓaka soyayyar da kai take cikin zuciyarka gare shi, kar ka damu da sai shi ya soka. San da kake masa shine zai amfane ka, san da yake maka yana iya zama maka matsala. Da kamar yanda san da Yaqub yake yi wa ɗansa Yusuf ya zama masa matsalar da ta sa sai da suka rabu da shi. Amma kai kai kokari kai ta haɓaka san, kar ka damu da shi sai ya soka. A'a, yi kokari kai ka ji san sana ƙaruwa a ranka, abinda ake bukata kenan. Wannan abin shine zai amfane ka. To sayyidina Yusuf alaihi salam, Allah ya ci gaba da gaya mana aya, yana cewa wa kadhalika yajtabika rabbuka wa yu'allimuka min ta'wil al ahadith wa yutimmu ni'matahu alayka wa ala ali yaquba kama atammaha ala abawayka min qablu ibrahima wa ishaq inna rabbaka alimun hakim. A wannan aya Allah yana cewa wa kadhalika, kaga kamar yanda muka nuna maka wancan mafarkin, kaga tauraro 11 ya fadi yayi sujada gare ka, kaga rana da wata duk sun yi sujada gare ka, to haka nan ne fay yajtabika rabbuka, ubangijinka yake zabar ka. Wannan ya nuna manzon Allah sayyidina Yaqub alaihi salam ya gaya wa annabi Yusuf alaihi salam cewa Allah fa ya zabe ka, wa kadhalika yajtabika rabbuka. Kamar yanda kaga an nuna ma wannan mafarkin, ka ganshi haka fili baro baro, rana da wata da taurari dukkanin su wasu jikunkuna ne da suke alam din da ba na mutane ba, amma ya gansu sun ɗabi'antu da ɗabi'a irin ta alam din mutane, har sun kai goshi ƙasa sun yi sujada gare shi, duk sun faɗi a ƙasa sun gaishe shi. Da ma'anar sujada din, goshi aka kai ƙasa ko kuwa faduwa suka yi a ƙasa suka gaishe shi, sun durƙusa sun gaishe shi. Su ma waɗancan ɗin wa rafa abawaihi ala al'arshi wa kharru lahu sujjada, malamai sun ce ai duka ba kai goshin su ƙasa suka yi ba, amma dai duk sun durƙa har ƙasa sun yi masa gaisuwa irin ta ban girma. To wannan bisa ga haka Allah ya nuna wa annabi Yaqub cewa annabi Yusuf shi zai gaji gidansu. Annabtan nan da ta taho tun daga kan annabi Ibrahim, ta zo kan Ishaq, ta zo kan shi kansa Yaqub ɗin, to a cikin ‘ya’yansa 12 nan ɗaya shi Allah ya zaɓa shi ne Yusufu alaihi salam. To shi yasa sai ya jawo shi jikinsa. Da ya fara jawo shi a jikinsa me zai faru? Sai kuma ɗan ya zo ya ce baba ka ji mafarkin da na yi. Sai alama ta biyu ta ƙara tabbatuwa a gare shi. To daga nan kuma shi kuma da hibra da ƙwarewa da wahayi da sanarwar da Allah ya yi masa, inni a'lamu minallahi ma la ta'lamun, din nan dai da yake faɗa. To sai ya ce masa to kuma Allah a haka, kamar yanda kaga haka, haka nan ne Allah zai zaɓe ka a tsakankanin jama'a baki ɗaya. Wa yu'allimuka, ya sanar da kai wani abu, min ta'wilil ahadith, daga tawili da fasara da bayani na ahadith zantuttuka. Wannan ta'wil al-ahadith dinnan wani kauli an ce wannan fasarar mafarki din shine wa kadhalika makkanna li yusuf fil ardi wa linu'allimahu min ta'wil al-ahadith, nan wa kadhalika yajtabika rabbuka wa yu'allimuka min ta'wil al-ahadith, rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith. To me ta'wil al-ahadith? To aka ce abubuwa da yawa sun faru a wajen. Na farko, a cikin zaman da ya kurkuku ya yi fasarar mafarki kashi biyu, ya sahibai sijini, amma ahadukuma fa yasqi rabbahu khamra wa amma al-akharu fa yuslabu fa ta'kulu at-tayru min ra'si qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan. Kaga nan yayi fasarar mafarki. A can baya ya yi magana wacce wannan maganar zahirinta ne yake bayyanuwa, abinda ya gaya wa su waɗannan mutanen kafin ya musu fasarar mafarki. Ya ce qala la ya'tikuma ta'amun turzaqanihi illa nabba'tukuma bita'wilihi qabla an ya'tiyakuma,
dhalikuma mimma 'allamani rabbi, wannan cikin abin da ubangiji na ya sanar da ni ne. To wannan wa yu'allimuka min tawil hadis, wannan abu aka ce tawil hadis shine wannan. Wasu suka ce fasarar mafarkin nan, in fasarar mafarkin nan ne kaga ya fade ta a nan wajen, sannan kuma da aka je yi masa tambaya fa arsilun yusuf ayyuha siddiq aftina fi sab'i baqaratin simanin ya'kuluhunna sab'un ijafun wa sab'i sumbulatin khudrin wa ukhra yabisatin la'alli arji'u ila an-nasi la'allahum ya'lamun. To sai ba da fasarar, qala tazra'una sab'a sinina da'ba fama hasattum fadharuhu fi sumbulihi illa qalilan mimma ta'kulun thumma ya'ti min ba'di dhalika sab'un shidadun ya'kulna ma qaddamtum lahunna illa qalilan mimma tuhsinun ثم ياتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون اتكين. قال الملك اني ارى سبع بقرات سمان ياكلهن سبع اجاف وسبع سنبلات خضر واخرى يابسات يا ايها الملأ افتوني في رؤياي ان كنتم للرؤيا تعبرون. سلكي يتي ياغا سبع بقرات سمان قوسسن شانو غدا بكاي ياكلهن سبع اجاف amma ga ramammu ke kasassu suna cinye su wa sab'a sumbulatin khudrin kuma yaga zangarniyoyi guda bakai kwarra koraye shar masu ni'ima a jikin su sai kuma yace wa ukhara ya bisatin yaga kuma wasu bakai zangarniyoyin guda bakai su kuma ke kasassu sai yace to menene yana mai a fasara masa mabarki aka kasa a ƙarshe yace a nemo shi wannan waqala allazi naja minhuma waddakara yatuna bada ummatin bayan wani lokaci yace ana unabbiukum bi tawilihi fa arsilun aka aike shi wajen Yusuf yace to ayyuhas siddiq aftina kama na fatwa fi sab'i baqaratin simanin qosassun shanu guda bakwai yakuluhunna sab'un ijafun amma ramammuna cinye su wa aftina fi sab'i sumbulatin khudrin shine shi yasa ace sab'i sumbulatin khudrin da kuma guda bakwai a zangarniyoyi guda bakwai koraye da kuma wadansu wa ukhara yabisat ko da wadansu guda bakwai kuma su kuma ke kasassu. To farkon abin da ya fada sai yace to tazra'una sab'a sinina da aba, fasarar wannan mafarkin shine za a yi yunwa. Ina mafita yace ku yi noma shekara bakwai. Kaga fasarar mafarkin Yusuf zai fadi yanda za a yi mu'alaja a yi treating wannan matsalar da mafarkin aka hangowa, ba wai kawai ya fasara mafarkin ya barka ka ya maka irin abinda ake cewa turin je ka mutu ko irin turin nan da ake yi in ana koyan keke mutum yana yi ana rike mar to sai kawai ran sai a ce kawai to bari amar turin je ka mutu kawai sai a kyale shi a sike shi ya tafi yayi fafar ya fadi da haka da haka daga haka shine dai farawar kenan. To wannan abun sai Allah Ubangiji ya bawa Annabi Yusuf ya fasara, bayan ya fasara kuma ya bada mafita yace za ku yi noma shekara bakwai sab'a sinina da'ban ba kakkautawa amma fama hasattum abinda duk kuka girbe fadharuhu fi sumbulihi ku bashi a jikin zangarniyar sa illa qalilan mimma ta'kulun sai dan kadan da za ku rika diba kuna ci thumma yati min ba'di zalika sab'un shidadun sannan bayan nan akwai shekaru bakwai da zasu zo yakulna ma qaddamtum lahunna wannan shekaru bakwai din zasu cinye duk abin da kuka gabatar gare su wato kaman kenan wannan noman da kuka yi na shekara bakwai duk waɗannan shekaru bakwai din kuka yi wa shekara bakwai za ku yi a jere ana jin yunwa illa qalilan mimma tusaddan kadan daga cikin abin da kuka samu kuka boye fa thumma yati min ba'd zalika amun sannan wata shekara za ta zo bayan nan wanda wannan shekaran fihi yughafun nasu a ciki za a taimaki mutane wa fihi yasirun har ma ƴaƴan itace za su yi amfanin da za a iya diba ana tatsa yasiruna suna tatsa suna yin juice abinda ake nufi kenan. Annabi Yusuf ya gaya musu wannan mafarkin. To tun anan Annabi Yaqub ya gaya masa yace to haka Allah zai zabe ka wa yu'allimuka min ta'wilil ahadith zai sanar da kai fasarar mafarkin. Idan fasarar mafarki ne ta'wilil ahadith din, idan kuma ba fasarar mafarki bane tawilul ahadith, abinda ake nufi da tawilul ahadith shine abubuwa na ilimin wahayi da Allah yayi wa annabawa kafin zuwan Annabi Yusuf. To Allah zai sanar da shi waɗannan abubuwa na ilimin littattafan da suke cikin suhufi Ibrahima
da littattafan da suke na annaba wanda aka baiwa wasu littattafan ma daban ba wannan ba da kuma wani sanin ilimi na Allah wanda baya bayarwa sai ga wanda ya zaba a cikin bayinsa to aka ce shine tawilul ahadith din yayin da wasu malamai suka ce a duka biyun ma da wancan din da kuma fasarar mafarkin ma saboda haka cikin abin da Allah zai yi gare ka kenan wai yutimmu ni'matahu alayka kuma Allah zai cika ni'imar sa a gare ka menene wannan ni'ima din fasarar wannan ni'ima din a magana da tazo gaba ita ce ta fasara ta wai yutimmu ni'matahu alayka kama atammaha ala wa yutimmu ni'matahu alayka wa ala ali yaqub kama atammaha ala abawayka min qablu ibrahim wa isa kama atammaha ala abawayka shi fasara me ni'matahu alayka din wai yutimmu zai cika ta ni'matahu ni'imar sa alayka a gare ka wa ala ali yaquba da kuma iyalin gidan yaquba wannan itirad ne kama atammaha ala abawayka kaman yanda ya cika ta ga iyayenka guda biyu min qablu tun kafin yanzu su waye wannan iyayen ibrahim annabi ibrahim wa ishaq da annabi ishaqa to kaga sai aka ce to meye wannan ni'imar to annabta ce saboda haka Allah zai cika ni'imar sa a gare ka shine zai baka annabta da ka fito a cikin iyalin yaquba to suma Allah ya cika ni'ima ga iyalin gidan yaquba da yasa ka fito cikin su zai cika ni'ima gare ka kamar yanda ya cika ni'imar a bisa ga mahaifanka guda biyu da suka gabata waye ne su ibrahim da ishaq da babansa da kakansa kaka shi ma matsayin uba ne ai inna rabbaka shi ubangijinka alimun masani ne hakimun kuma gwani ne kenan Allah ubangiji ya gaya wa annabi yaqub alaihi salam koko annabi yaqub ya gaya wa annabi yusuf alaihi salam amma da sanarwar da Allah ya yi masa cewa annabi yusuf alaihi salam zai tashi zai samu za Allah zai zabe shi zai bashi ilimi zai bashi annabta zai bashi fasarar mafarki in mun dauki tawilul ahadith a matsayin fasarar mafarki wannan shine cika ni'imar da Allah ya yi a gare shi kuma duka baki dai hakan din sun tabbata ga annabi yusuf alaihi salam na'am laqad kana fi yusuf wa ikhwatihi ayatul lisailin laqad kana fi yusuf hakika ya kasance a cikin sha'anin annabi yusuf wa ikhwatihi da kuma yan uwansa hakika akwai ayatun ayoyi lisailin ga masu tambaya wannan ayatun din nan haka qurra'u duka suka karanta shi da ayatun amma na gaya mana shi ibnu kathir al-makki shi ya karanta shi da ayatun shine kamar yanda nake gaya mana inda shatibi yake magana akan cewa wa ya abatiftah haythu jalibni amirin wa wuhida lil makki ayatun lilwida ya abati dinnan da muka faɗa ya abati ni ra'aytu ahada ashara kawkaban to shi ibnu amir cewa yake ya abata haka yake faɗa shi kuma yace wa wuhida lil makki ayatu wannan ayatu din da aka sa wa wuhida an kadaita ta lil makki ga ibnu kathir dan makka kenan to shine wannan ayatun din shi sai yana kadaita ta sai yace laqad kana fi yusuf wa ikhwatihi ayatul lisailin haka yake karanta shi ayatun ba ayatun ba lisailina ga masu tambaya wannan kamar riwaya da ibnu jarir yake yi yana nuna cewa akwai wadansu riwaya ana yin ta daga katada wata daga mujahid yana cewa akwai wadansu wanda suka taso suka tambayi manzon Allah yahudawa suka wakilta wakilin su akan yazo yayi wa annabi muhammadu tambaya akan ya ba su labarin wani annabi ne yayi kaura daga sham ɗayansa duka baki dai suka kaura daga sham suka koma misra suka zauna a can misra yayi kuka dan rabuwa da ɗansa har sai da hawayensa ya kafe koko idaninsa ya makance ka ba mu labarin wane ne annabin waye kuma su waye wani dan ne waye wannan kuma to shine Allah ubangiji yake gaya wa annabi Muhammadu ya masa wahayin suratu yusuf complete dinta da baki ɗayan tafasil na kissar da suka duba a taura suka ga yanda take haka take a can kawai bambanci ne na yare kuma ma har ma tafsil din suratu yusuf wanda aka yi na alqur'ani ya ma fi waccan siyakin ya fi inganci ya fi kyau
saboda haka abun ya ba su mamaki akan haka inda za su yi imani da anan za su yi imani har ma an ce wani ya tambaye shi to menene ahada ashara kaukaban dinnan ka gaya mana sunayen taurarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna gaya maka zaka musulunta yace eh zai musulunta manzo Allah ya gaya masa to duk dai waɗannan abubuwan yana nuni akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka ce lisailina da masu yin tambaya akan labarin Yusuf to wannan hakika ayoyi ne ga dukkanin masu tambaya wanda duk yake so ya tambaya to ga ayar da za ta bashi amsa kamar kace amso shine ga dukkan masu tambaya amma sun zo ne da siga na mu'jiza aya ce ai manzo Allah bai taba karatu ba bai taba rubutu ba baya nazarin wani littafi na gaba baya zama tare da waɗansu tunda ya tashi yanayin shekarunsa ya tashi tukuna yana maraya ya tashi a gaban kakansa mahaifiyarsa yana da shekara mahaifinsa tukuna yana ciki manzo Allah yana ciki da wata biyu mahaifin yayi wafati mahaifiyarsa manzo Allah yana da rayuwa shekara 6 tayi wafati kakansa manzo Allah yana da shekara 8 Abdul Muttalib yayi wafati ya dawo hannun babbansa Abu Talib haka ya fara tafiya Abu Talib dan kasuwa ne manzo Allah yana da shekara 12 ya fara fita fatauci shine kiwon dabbobi shine kaiwa da komowa yana cikin wannan fataucin ne ya hadu da matarsa ta farko Sayyida Khadija yana da shekara 25 ya aure ta daga nan wajen ya ci gaba da hidimarsa ta kasuwancinsa da kaiwa da komowa mutum ne mai aminci haka ya tashi bai samu wani damar da ma zai je makaranta ba shi yasa ake ce masa annabiyul ummi alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyyal ummiya shine annabi ummi wanda baya karatu baya rubutu amma wajensa shi mu'jiza ce duk lokacin da aka ce maka manzo Allah baya rubutu baya karatu ba cewa ake bai iya rubutu bai iya karatu ba a'a wannan maganar barin baki ne baya rubutu baya karatu haka ake cewa ai Allah haka yace masa wama kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminik ba wala tastati' an taktubahu bi yaminik ba a'a ba haka ake cewa ba ba bai iya ba ba bai iya ake cewa ba baya karatu baya rubutu kuma wannan din a wajensa mu'jiza ne wani wanda baya karatu baya rubutu sunansa jahili amma manzon Allah baya karatu baya rubutu amma yazo da ilimin na farko da na kai har lahira har aljanna sai da manzon Allah ya bada labarin ta ya bada labarin wuta ya bada labarin siradi ya bada na mizani ya bada hisabi ya bada nau'in kalar azaba da za a yi wa mutum da irin yanda zai konu da aljanna da za a bashi da ni'imar da za a bashi da shimfi din aljanna da abubuwan da suke kasan aljanna da ruwan da ke cikin aljanna da abincin aljanna da ƴan matan aljanna da masu hidima na aljanna duk sai da ya bada labari kuma bai taba karatu bai taba rubutu ba yace da ka taba karatu ka taba rubutu idhal lartabal mubtilun masu so su ƙaryata abin sai su ƙaryata amma me bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm wannan ayoyi ne bayyanannu muka sa su a kirazan mutanen da aka baiwa me ilimi nazala bihi ruhul aminu ala qalbika ruhul aminu ma da ya saukar da ita kawai a zuciyarka ya saukar litakuna minal munzirin dan kai gargadin saboda haka haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi shine al-busiri yake cewa kafaka bil ilmi fil ummi mu'jizatan fil jahiliyyati wa ta'dib fil yutami yace ai kurewar mu'jiza ta kare maka a cikin kaga ilimi na ban mamaki amma ya zo a cikin ummi kuma a zamanin jahiliya da kuma tsafar ladabi da sanin ya kamata a cikin wanda ya tashi a maraya saboda haka manzo Allah mu'jiza ce to shi yasa sai ya ba su labarin wannan kisar ta suratu Yusuf baki ɗayanta har abinda zai baka mamaki a cikin wannan abin idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana karanta masa alqur'ani sai ya rika yin sauri wasu malamai suka ce wai dan kar ya manta abinda aka faɗa Allah ya ce a'a wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu wa qur rabbi zidni ilma
kuma yace sanuqri'uka fala tansa la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alayna jam'ahu wa qur'ana fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alayna bayana alqur'an da bai taba ji din bane amma ana gaya masa shi har harshen sa yana sauri yana bi shi ma aka ce a dakata ne tukuna ya muhammad bi a hankali bari ya rika gamawa sannan sai ai wannan akai saboda muna so ya samu sharrafa da wasaɗa din kaiwa da komowar da ya a tsakiya shi ma muna so mu sharrafa shi da wannan إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين هكا تو نان دي واني لونغو ني واندا غارا دي مبشا هكا تو سبو هكا الله سبحانه وتعالى يا جاوا النبي محمد يا باشي لابارين سا وكذلك يتبيك ربك ويعلمك من لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين واتو آيوين غا واندا زا ستمبايا كوما أمسو شيني غا ما ستمبايا نعم إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين إذ قالوا كتنا لو كتنا سكفنا هكا ما أكيد جاوب مزالا تنا لو كتنا سكتي سكتي ليوسف ينزو يوسف وأخوه دام وانس سوس كزما أحب إلى أبينا منا أحب سوسة كبسو يوا إلى أبينا يزوا غبابا ممنا في يدم ونحن عصبة موكو وغا مجمع ديوا إن أبانا للي حقيقة بابنا النامو لفي ضلال والله حقيقة ينا تكين شوكي دما غاجي إرن نسوفا مبين مبيني إدن أكد وكيوانا ضلال دين da ma'anar ainihin dalal ake nufi a cikin wannan maganar to da waɗanda suka yi maganar sun zama kafirai saboda annabin Allah ne da ƴaƴan Yakubun nan da kafirai za su zama in ka dauke shi a ma'anar dalal din da wannan dalal din da innaka lafi dalalikal qadim in ka dauke shi da ma'anar dalal abinda zai baka kenan haka yake to kuma shi wannan dalal a alqur'ani yakan fito a waje biyu alal aqal minimum ya fito haka wato maximum din baka san iyakaci ba saboda ai sirri ne na alqur'ani amma a haka akwai wannan akwai dalal na bata bacewa kauce hanya shiga dawa mutun ya kauce hanya ya saki layi ya kauce saiti to sai a ce mashi yana cikin dalal ya zo a cikin alqur'ani ga sunan da yawa ghairul maghrub da ghairil maghdubi alaihim wala me dalin to wannan dalin din batattu ne wanda suka kauce hanya to kaga wannan kenan sannan akwai akwai inda dalal din nan yake zuwa da kaman walaqad dalla qablahum aktharul awwalin kaga bacewa ne walaqad adalla minkum jibillan kathira afalam takunu taqilun kaga wannan shi ma na bacewa ne bata yayin da akwai dalal da yake zuwa a alqur'ani amma yana zuwa ne da siga na halaka da mutuwa ko da koyuwa da karewa a nemi mutum a rasa kamar inda Allah yake cewa wa qalu a iza dalalna fil ardi inna la fi khalqin jadid wannan dalalna din ba na bata bane irin wancan na ghairil maghdubi alaihim waladdallin na dalalna in muka bace a ban kasa muka bace a cikin kasa mun mutu mun bata a cikin kasa inna la fi khalqin jadid zamu zama a cikin wata halitta daban to kaga wannan shi kuma daban yake ko so saboda haka amma dalal ne duk dalal za a ce musu dan haka shi alqur'ani fa sai fa ka kukkutsa sannan ka sassamo wannan abubuwa in za ka dauki duk abin da kai ni kace ai kai bari a'a to nan kuma ta wannan dalal din da aka fada anan na shauki ne ake magana akai ai irin sa ne Allah ya ce wa manzon Allah wa wajadaka dhallan min fahada to wancan batan ake nufi kana cikin shauki eh kana cikin shauki ne mun same ka kana cikin shauki fahada sai ya shiryar da kai ga ya maka yanda za a yi abun ga shi kenan sai ka tumbatsa ka daidaita aha da kana jazba sai kai suluki kenan to wannan shine abin da ake magana akai saboda haka wannan dalal din
karka ji ana gaya wa annabi irin wannan abun ka dauke ta irin wancan a'a abi a hankali annabi ne ake magana da shi annabin Allah ne Yaqub ne hata kakansa annabi ne kuma dansa annabi ne sannan a tsatsansa aka fitar da annabawa da yawa da yawa cikin su har da Musa kuwa annabi Musa dan mutum ya san ba wasa bane a wajen to suka ce masa inna abana la fi dalalin mubin da a ce suna nufin wannan dalal din waccan nan sun kafirta anan to ba shi suke nufi ba suna cikin kana lalle babana yana ci lalle babana namu yana cikin shaukin san yaya irin na tsofaffi mubin mabayyani haka ina ce haka wannan normal ai haka wannan rayuwar take ai zaka akwai san da amma ga wanda ya fara manyanta zaka ga san dan yafi yawa musamman ma in dan irin Yusuf ne wanda baban ya hango abinda zai zama nan gaba dole ya jawo shi a jiki inna abana la fi dalalin mubin sun ce a Yusuf wa akhuhu dan uwansa Binyamin kenan ahabbu ila abina minna mafi yawa shi af'alu tafdil idan yazo to yana yin ta'addi da abinda yafi daya ai kaga da misali sai ce yu itqalu la yusufu sai ce wa akhuhu amma sai ce ahabbu kaga ya kawo guda daya to abana tafdil dama idan yazo to ba dole sai ya zama abinda zai yi magana akan sa ba guda daya ne yana iya zama daya yana iya zama biyu yana iya zama fiye da haka haka ake yi saboda haka wannan dan uwansa da Yusuf da shi da dan uwansa sun fi soyuwa wajen baban mu fiye da mu wa nahnu usbatun mu ko ga mutawaga usba daga 10 zuwa sama wasu suka ce daga 7 zuwa 10 wasu kuma suka ce a'a in an kai 10 za a ce mishi usba to koma dai haka ne ai kaga sun kai 10 wa nahnu usbatun kenan bisa ga haka anan ya kamata a ce su yafi so saboda a tunanin su na farko su ga su 10 ringis na gaya mana waɗannan 6 na farko da shi rubil shamun yahuda da lawi da rayalun da yashjur duk mamar su daya sai kuma sadakun sa guda biyu ɗaya ta haifi dan da naftali ɗaya ta haifi ajad da ashir kaga suna da hudu to su ma hudun suna bibiyar waɗancan manyan ne saboda haka duk ra'ayin su daya sai aka ce to yanzu tunda haka ne kaga in sun hadu sun kai su 10 kenan to ya za a ce ya fifita san biyu akan 10 in yawan adadi ne ya za a ya fifita san yara kanana wanda ba sa iya yi wa kansu komai akan waɗannan manya wanda sun kawo karfin su za su iya yi masa aiki in ma aikin ne kaga kenan anan idan da bisa ga abun a zahirance yake da sai a ce su ya kamata ya fi so to amma shi kuma ba haka Allah Ubangiji ya tsara ba shi yasa suka ga me yin wannan abun to lalle ko in dai ba magagin tsufa ne ya lullube shi ba to shaukin san yaya ne ya rufe mar ido shi yasa sai suka ce haka su 10 haka suke to shi kuma annabi Yusuf da shi da dan uwansa sai suka ware su waɗannan su sauran waɗanda ba ɗakin su ɗaya ba ma su kuma suna tare da su ne a haka domin ba su da yanda za su ce kar a yi kaza ko kuma a yi kaza sai dai duk abin da aka faɗa sai su ce ai shikenan me yasa suka ce qalu wato ra'ayinsu ne duka amma ai mutum ɗaya ne ya faɗa in qalu la yusufu ai qalu yace ko to ba haduwa suka yi baki da suka ce yusufu da shi da dan uwansa babansu yafi son babanmu yafi son su ba haka suka ce ba mutum ɗaya ne ya faɗa amma sauran duk sai suka yadda da ra'ayin shi yasa sai Allah ya ce musu qalu إذ قالوا ليوسف وأخوه أبو إلى أبينا منا ونحن نصبة إن أبانا لفي ضلال مبين اقتلوا يوسف. To sai wani mai faɗa a cikin su yace uqtulu yusufa ku kashe yusuf aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin uqtulu yusufa ku kashe yusuf aw itrahuhu ko ku jefar da shi ardan a wani gari wannan ardan din ya samu nasban sa ne saboda zarafiya
wato ku jefar da shi can wata ƙasa nesa da inda baban yake yakhlu lakum wajhu abikum dan ya zama fuskar baban ku ta kadaitu gare ku duk sanda zai hanga ba zai ganshi ba sai ku zai gani saboda haka yau da gobe kun shiga ransa ya manta da Yusuf din watakunu ku kuma yanzu ku kasance min ba'dihi bayan kun jefar da Yusuf din ku zama qauman salihin mutane managarta ya zama baban ya rika jin dadin ku kar ya zamanto kuna yi masa abin da bai dace ba wannan shine meeting din da suka yi daya daga cikin meeting din da suka yi kenan ra'ayi na farko ku kashe shi wanda ya fadi wannan tana iya yiwa ba shine yace a witrahuhu ardan ba koko ku jefar da shi can wata kasa nesa yanda baban ba zai ganshi ba koko tana iya yiwa shine ya fada wannan audin dittasa ce wani daga cikin su yace uktulu yusufa wani yace koko in ba kashe shi zaku yi ba ku jefar da shi can nesa koko wanda yace uktulu yusufa din shine kuma yanzu ya dan sauko yace a witrahuhu ardan koko ku jefar da shi can wani gari can wata kasa yakhlu lakum wajhu abikum dan ya zama fuskar baban ku ta kadaitu gare ku abinda ake nufi wannan wai baban ya zama ku yake gani kawai kullun baya ganin yusuf ku kuma ku zama managarta a cikin bayi wannan haka suka yi duk sanda kaje an kawo wannan ra'ayin duk inda aka yi magana ta ra'ayi in yace qala kabiruhum to an ce rubil ne inda aka ce qala qailun minhum ko kuma uqtulu yusufa ko kuma qalu ya abana malak duk irin waɗannan maganganun to an ce shi kuma ɗaya daga cikin su ne su uku waɗannan su ne masu su ne wanda al'amarin yake hannunsu rubil shine babba akwai shamun akwai yahuda yahuda shine mai ra'ayi yana da ra'ayi sadid wato yana da mafi yawan in an ji magana ta tausasawa to shine shi kuma ya kawo da ita dan a wata riwaya da ake yi daga cikin da irin riwayoyin da ake na hikayar Yusuf ana cewa da za su tafi yazo yace mai yahuda din yace masa to kaga kai ne dan kai ne nake ganin kaman ka dan fi su sanyin hali na danka shi gashi a hannunka idan ya tafi ka rika daukar sa kana dorawa a saman kafadarka saboda ka tausaya masa ba zai iya tafiya ba kuma sannan aka ce Yaqub duk da haka sai da ya raka su kaman wajen tafiyar kamar wajen mil biyu sanda za su tafi dawa aka tafi za a je farauta za a je kiwo a dan yi ɗan wasa shi ma ya dan ware kafafuwansa ba kullun yana tare da kai ba to haka aka ce da ya tafi da shi yana sabe da shi har yana sabe da shi akai ban kwana da Yaqub to Allah ya kiyaye Allah ya tsare yawa akai bye aka juya ya bada yana juyawa ya sako shi tukuna ya fadi ya wuntsala ya tashi tashi ka tafi da kafafuwanka ya san masa abubuwa na wulakanci wanda shi yasa ake gaya maka waɗannan abubuwan da suka yi din baya yiwuwa a ce annabawa sun yi shi na farko shine busu tausaya wa dan karamin yaro ba wanda yake buƙatar a tausaya masa busu tausaya wa tsoho ba wanda yake buƙatar a tausaya masa balle kuma tsohon baban su ne balle kuma baban nasu annabi ne shi kuma yaron da ba tausaya wa din ba ai ko ba komai shi ma annabi ne zai zama nan gaba dan haka koda bata bayyana gare su ba shi Allah in an yi mar hakan Allah baya ba sai yayi fushi saboda an taba mar kayan sa saboda haka shi yasa aka ce kai mutanen nan dai mu dai ba su akan ba annabawa ba ya fi mana sauki amma dai salihai ne amma sun samu daujewar digadigai ne sun kuma samu hasada ta yi mamaya a tare da su hasada tana yin irin wannan abun sai ta makantar da mutum zuwa ga abu shi mai hasada wai abin da yake so abin da kake da shi dan me yasa Allah ya baka shine abin da ke faruwa a ciki dan me yasa zaka zama kana haka kuma kullun abin da nake magana kai idan ka samu abin duniya wani ya ma hasada inda zai ta kokari wannan abin ya fita daga hannunka din ba shigowa zai hannunsa ba in ba Allah ne ya kaddara zai shigo ba saboda inda zai shigo da ya shigo kafin ya zo hannunka ko kuma da yazo nakan shi Allah mai arziki ne ba arzikin sa baya karewa ma indakum yanfadu wa ma indallahi ba inna hadha la rizquna ma lahu
min nafad baya karewa saboda haka dan ya baka ya bani ya bashi ba zai kare ba bani ba zai hana baka ba baka ba zai hana bani ba dan ya bani ya bashi ba yana nufin kai ba za ka samu ba to sai mu dauki abun a haka amma hasara sai ta lullube mutum mutum ya ta kokarin ana hasada a bangaren ilimi ana hasada a bangaren dukiya ana hasada a bangaren mulki duk ba zai canza yanda Allah ya niyya ba sai dai kawai ya karawa abun ba sauri shine ai to waɗannan dai haka ɗan uwan Annabi Yusuf alaihi salam suka yi magana akai na'am suka ce a jefar da shi wani can wata ƙasa ko kuma sai ku zama mutanen kirki bayan sa na'am قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابات الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين الله ما دعوك إن سلكي يتي قال قائل منهم سيواني مي فدادك تكين سيتي لا تقتلوا يوسف ما كان ركيسا نندك كي يكو كيتا كاركو كشا يوسف وانا اقتلوا يوسف دا أكتي تو كتري وانا اقتلوا يوسف دا لا تقتلوا يوسف kar ku ce za ku kashe yusufa amma dai da kuka ce a witra huhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum to wannan na yadda da wannan ra'ayi la taqtulu yusufa kar ku kashe yusufa wa alquhu kuje kuje fashi fi ghayabatil jubbi a cikin rijiya can ciki zamu zo kan magananta yaltaqithu ba'du sayyarati wani daga cikin sashen matafiya fatake yaltaqithu zai iya tsintarsa to wannan ne yake nuni akan cewa yana dan kankani aka jefar da shi in kuntum fa'ilina in ya zama ba makawa so kuke sai kun raba shi da babansa to ku yi wannan yafi shi ma ku hakura da shi ku iya haka ma yafi to wannan shine abin da aka yi a qala qa'ilun minhum la taqtulu yusufa to an ce wannan qa'ilun minhum dinnan yahuda ne shine yace a'a kar ku kashe shi kar ai kisa amma dai a jefa shi a rijiya aljub sunan rijiya kenan amma in ba a daure bakinta ba in ba a daure bakinta ba sunanta jub in an daure bakinta ta koma bi'ir to saboda haka ita irin rijiyar nan ce ta jeji bakinta gashi nan wa gaga haka ghayabat din kuma da aka ce kaga shi nafi yana karanta shi da haka shine inda shadibi yake cewa wai ghayabati ghayabati fil harfaini bil jam'i nafi'un nafi'u a wannan gurare guda biyu harfaini da nan da waccan ta gaba to dukkanin su ghayabati yake cewa ghayabati fil harfaini bil jam'i nafi'un nafi'u yana karanta ghayabati din nan da jam'i a guri biyun da suka zo to shine duk sai ce gayabati shine ya ja nan wajen sauran qurra'u duka gayabati suke cewa dan haka ina ga musafin ku za ku ga saboda Hafsun an Asim ne gayabati yace duk haka qurra'u suka ce haka yake karanta shi to shine sai yake ce to daga nan kuma sai yace wa ta'amanuna lil kulli yukhfa mufassala wajen la ta'amanna dinna yayi nuni akan cewa akwai inda ake karanta shi malaka la ta'amanuna malaka la ta'amanna akwai malaka la taimanna ala yusufa amma taimanna baya cikin wannan akai amma ta'amanna duk haka suka yi ittifaki akan sa shine sai ce wa ta'amanuna lil kulli yukhfa haka ake yin ikhfa'in nunin din daya a cikin daya ayi idgamin ta shine abunda ake cire wannan shaddar a cikin sa a shigar da wannan a ciki shine ake ce ma ismami sai a ce la ta'amanna ala yusufa to wannan yana can gaba a karshen baitin ne dai to shine sai yake cewa wa alquhu fi ghayabatil jubbi ku jefa shi a cikin can cikin rijiya ghayabatu ghayaba in an ce ghayabatu kulli shay'in gayaba na kowane abu abinda baka iya hangowa daga nesa saboda haka da aka fade shi tare da rijiya da ana iya cewa wa alquhu fil jubbi koko wa alquhu fil gayabati
duk kowane zai dauki ma'anar kowane a inda ba za ku iya gani ba sai aka ce ku jefa shi a cikin rijiyar da ba za ku iya hango shi ba shine ghayabatil jubbi din rijiya inda ba za ku iya hangowa ba ghayaba inda ba za ka iya gani ba jubbi rijiya to ku jefa shi a rijiyar da kuka tabbatar da ko ku kanku ba za ku iya hango shi ba amma tare da fata yaltaqidhu ba'du sayyarati ta iya yiwa wani bangare na matafiya ya tsince shi in kuntum fa'ilina in ya zama ba makawa sai kun raba yusuf da babansa to ku yi haka ma ya isa ba sai an kashe shi ba to sai aka ce to eh wannan ra'ayin yayi a haka yayi eh yayi to shikenan sai menene mataki na gaba to aje wajen baban na'am suka ce ya qalu sai suka ce ya abana malaka la ta'manna ala yusufa wa inna lahu lanasihun ya kai baban mu malaka me yake damun ka ne me yasa la ta'manna ba za ka amintar da mu ba shin ce maka ma'anar sa asalin shi la ta'manuna ne me yasa ba za ka amintar da mu ba ala yusufa abisa yusufa wa inna lahu lanasihun mu ko ga mu masu yin nasiha ne wallahi a gare shi ai kaga a can suna da kokarin rantsuwa isqalul la yusufuna lamun din ma da aka fada a baya ai an ce tawdi'atu lil qasam ne saboda wai ta share fagen za a yi rantsuwa ne ka gani saboda haka suka ce anan a me yasa ba za ka amintu da mu gare shi ba ka amintar da mu akan samana ka ba mu shi mu fa wallahi masu nasiha ne gare shi za mu kula da shi za mu kiyaye shi za mu mar nasiha نعم sai ce suka ce masa arsiluhu ma'ana ka sake shi ka aike shi tare da mu gobe ma'ana gadan gobe yarta'i zai je shi ma yayi kiwo wayal'ab kuma yayi wasa irin kalar wasa wanda ya dace da mu wa inna lahu lahafizuna mu kuma za mu kiyaye shi za mu kula fa da shi kwarai da gaske ba za mu bari wani abu marar kyau ya same shi ba arsilhu ka aika tare da shi ma'ana tare da mu gadan a gobe yarta'i wa yal'ab yarta'i wa yal'ab narta'i wa nal'ab narta wa nal'ab yarta wa yal'ab duk sab'iya ce yarta'i wa yal'ab haka nafi'u ya karanta arsilhu ma'ana gadan yarta'i wa yal'ab kaji haka ya ja yanzu to haka nafi'u ya karanta ibnu kathir yace arsilhu ma'ana gadan narta'i narta'i wa nal'ab shi kuma haka ya karanta albasri abu amr da ibnu amir ash-shami su kuma suka ce arsilhu ma'ana gadan narta wa nal'ab wa inna lahu lahafizun sai kuma yan kufa Asim da Kisa'i da Hamzatu Zayya su kuma suka ce arsiluhu ma'ana gadan yarta wa yal'ab wa inna lahu lahafizun shi yasa ku ga wannan dinku musafin ku yarta wa yal'ab yace ko haka ne to haka suka ce yan kufa haka suka ce haka kira'a take a sab'iyya narta'i wa nal'ab ibnu kasir yarta'i wa yal'ab nafi'u narta wa nal'ab abu amr da ibnu amir sai kuma yarta wa yal'ab Kisa'i da Hamzatu da Asim haka suke to sai yace to wannan ka aike shi tare da mu gobe je wannan wasan narta'i ma yi wasa wa nal'ab mu yi wasa narta'i mu yi kiwo wa nal'ab mu yi wasa irin wasan da ya dace ai haka ya kamata ga babban mutum mutumin da ya tashi daga cikin gidan annabta ya tashi da aka dai lallashi baban aka kallame shi da magana dai yace to amma ga amsar da ya basu قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون ني يتي ني فا إن جاء النبي يقول إني ليحزنني حكا ينا بقى أن تامل ري أن تذهبوا به كتبي دشي بانا سوي نيسا دني شيني متاكم فرقو نبي وأخاف أن يأكله الذئب wa akhafu ina jin tsoron an yakulahu dhi'ibu duk haka suka tafi tare da shi in banda wata riwaya daya daga Nafi'u
wace ita warshi ya dauka wa khafu an yakulahu dhibu amma kaga shi kansa qalun dhibu yace ai eh to adhibu haka duk qura'u suka fada wa khafu an yakulahu dhibu ina jin tsoran kar kura ta cinye shi wa antum anhu ghafilun wawu din an ce wawul hali ne wal hal yanda halin yake kuma antum anhu ghafiluna ku marabkana ne daga barin sa ko kuwa al halin lokacin da kura za ta zo ta cinye shi din boku sani ba kun rabkana kun gafala kuna can kuna wani abu daban to anan malamai suka ce akwai ma hadisi da yake cewa kar ku rika da mursalin hadisi ne yana cewa kar ku rika yi wa mutum lakkana masa abun da zai fada abun da duk bai sani ba ku bar shi innocently bai sani ba kafin annabi yaqub ya ce wa khafu an yakulahu dhibu ƴaƴansa ba su san cewa kura tana cinye mutane ba ba su sani ba saboda ba su saba ganin kura ta ci mutum ba amma in sai ce wa khafu an yakulahu dhibu sai ya tuna musu kenan ya ba su like shine maganar nan da ake cewa wai wani mahaukaci ne yana tafiya sai wasu yara suka ganshi suka ce la wannan mahaukacin shi kama baya ma dukan kowa baya zagin kowa sai ya ce ah to ai kun tuna mun ai to sai ya dauki dutse ya bi su da gudu saboda haka da babu magana tunanin aka sai ga ah sun ce shi mahaukaci ne oh ashe mahaukaci dukan mutane yake da bin su a guje bai sani ba yana tafiya haka salin alin ah ai ba a hauka kenan to bari ai haukar sai ya bi su to shi yasa suka ce bu san da wannan ba aka ce da annabi yaqub alaihi salam azaliya bata sa ya fadi labarin kura ba da kura bata zo cikin lamarin ba amma da yace kuran nan kaga suna zuwa ko suka ce fa aka lahuzi aiko kuran nan da kai magana ta cinye shi haka to shine sai ya ce ni dai abun yana bakanta mun rai na farko an ta zabu biyu ku tafi da shi na biyu ina jin tsoron an yi afulahu zibu wani kauli an ce wai wannan azibu din da yace wai yayi alkunya ne da su ina jin tsoron kar ku kashe shi wai sai alkunya da kura wai su yake nufi su ne kurayen ma kansu to amma kuma annabi yaqub in su ne kuraye ya zai kuma ka ba su danka su ci gajeji da shi su ci gadawa da shi saboda haka wasu suka ce to ba wannan bane kurar ce an ce wai kasar inda za su nufa din yana da yawan kuraye sai ji tsoron tun daga wani abu wanda ke faruwa tunda har dama yana jiyin tsoransu ga Yusuf tunda ya ce la taqasusu yaka ala ikhwatika fa yakilu laka kaida to aiko komai zai iya faruwa dan haka yace to dai wannan kura dai ina jin tsoran ka ta cinye shi ku kuma gashi kun rabkana daga barin sa na'am قالوا سسكتي لئن اكله الذئب يتي idan ku kura ta cinye shi wa nahnu usbatu yanda muke tawagan nan karfafa ne fa mala mutane ne masu kwar jini masu karfin jiki masu haiba masu kyan fuska masu nutsuwa kawai hasada ce ta lullube musu rai ta lullube musu zuciya amma ba wai karka dauka ordinary mutane ne to kawai da suka tafi wa khafu an yakulahu dhibu ya suka ce la in akalahu dhibu in ko kura ta cinye shi wannan usbatun yanda muke mu tawagan nan inna idhal la khasirun ashe ko mun yi asara a ce dai dan karamin kanin mu mu zo ga mu goma rangama rangama kura ta zo ta dauke wannan da daga cikin mu ta cinye shi ai kuma asara ai abun kunya kuma wannan ai mun yi asara a ce mu kasa kare karin mu ai ba zai yi ba ashe ko haka za a yi eh to amma dai kuma lokaci yayi anan wajen amma dai yanzu dai suna dai tattaunawa dai za dai su tafi da shi din insha Allah gobe za a shiga dawa kuma sai aga kuma ya za a yi kare da shi insha Allah alhamdulillah na'am to na farko a ciki akwai inda za a iya cewa ya halatta akwai inda za a iya cewa bai halatta ba inda za a ce ya halatta idan ana yi ne saboda wa'astarwa da ba da labari ga yara masu tashi young generation su kalla su ga yanayin yanda abun yake sai ana yi musu shi a bisa ga hanya ta fahimtar
da za su iya ganewa hanyar da za su iya gane ta to wannan babu laifi sai dai a kakkaucewa waɗansu gurare kamar misali nuna kamannin waɗansu din kamar annabawa din akwai malamai da yawa da suke cewa wannan bai dace ba bai kamata a nuna wani ba a ce shine ba sai dai ana iya ko kamar yanda suke rufe fuska ko kuma a rika bada labari a ce sai wane yace kaza da kaza da kaza da kaza sauran kuma a mazaje ko kuma sauran actocin da suke cikin film din su kuma sai a nuna su in an zo wajen shi kamar babban mutum kamar irin su Yusuf din sai a ce sai Yusuf yace kaza yayin da wasu kuma suka ce a babu laifi amma dai ya zama an samu madogara akan kissar akan abinda musulmai suka musulunci yazo da ita ba wacce take tatsunoyi ba ba kuma irin maganganu na wannan ba na Isra'iliya ba na yakin Tabuka ai wannan tatsuniya ce aka yi wannan ai haka ai mun gaya mana Tabuka shi kansa ma ai ba ma yi fadan ba ai amma an nuna kaman shine yakin da yafi kowane yaki wannan akai kuma wani abun mamaki jarumin da aka ce ya je yakin Tabukan yayi wannan sara yayi shine Sayyidina Ali kuma wani abu mamaki shi ba a ma fita da shi Tabuka ba a Madina aka bashi ni shine nayi taba ni abinda har yanzu yake ban mamaki kenan ya akai wanda bai je ba wai kuma ya zama shine jarumi a wajen ni to wai ya akai ne wannan abu ni ina jin to ko dan kadan ma ba kawai ana cewa Tabuka suka ji abun wani irin wani abu kaman wani takobi sai wani gangamin abu haka kaman wani karfe sai suka shikenan kawai sai aka gini kisar akan ta amma sai da Ali bai je Tabuka ba kuma ma shi ma manzo Allah da ya je ba a yi fada ba fa shi din ma ba a yi fada ba da suka ji manzo Allah ya taho suka nutsa can cikin kasar su suka ƙara suka tsere shine fa saboda haka anan kenan zamu ce waɗanda suka ce ba komai za a iya yi sun ce amma a kaucewa nuna shakhsiyat waɗanda suke da ƙarfi wato manya kamar irin misali su Yusuf din sai a rika cewa sai Yusuf ya ce kaza da kaza da kaza ko a nuno murya ba a jin maganarsa da za a yaka suka ce da yafi wasu suka ce a'a ko da za a nuna fuskar tasa ba komai amma a samu mutum mai cikar halitta wanda babu naqsu a tare da shi kuma sannan ya zama maganar da aka dogara da ita din magana ce mai tushe mai asali ba wacce aka dauko ta daga Isra'iliyat ba waɗannan a cikin waɗanda suka ce za a iya yi kenan wajen bangaren da zai iya yiwa amma idan kuma an yi abun film din ne dan a yi kokarin rage daraja ko reni ga wannan mutumin da aka yi abun dan shi wato kamar a ce misali tarihin Annabi Yusuf amma an yi ne dan akwai wanda Yahudawa suka yi wanda shi ma zaka ganshi yana yawo amma kuma akwai maganganu na ƙarya a cikin sa to an yi dan a yi muhawala na tanqis ne ga martaban Sayyidina Yusuf alaihi salam to wannan abun bai halatta a rika kallon sa ba amma in ba wancan niyyar bane to ba laifi za a iya yin kallon sa amma bisa ga waɗancan sharuɗan da waɗancan malaman suka faɗa a gaba wallahu ta'ala a'lam amma ni abin da nake gani shine a zo wajen malamai su koya wa mutum tarihin Annabi Yusuf daga Alƙur'ani ya iya na Alƙur'ani din tukuna ya huta daga wancan kallace kallacen shikenan kawai ya kalli wani abun daban ba wannan ba amma ya san tarihin a Alƙur'ani yanda Alƙur'ani ya faɗa so wannan kuma shine amma dai aka ce in an yi shi dan kokarin a koyar da yara suka ce babu laifi amma sai a kauce ma waɗancan abubuwan da muka faɗa ga waɗanda suka ce ba laifi din haka suka ce ga waɗanda suka ce da laifi kuma suka ce domin ana iya samun na banza kuma yana iya yaduwa a kasa mai yazewa wane ne na kirkin wane ne na banza wallahu ta'ala a'lam alhamdulillah اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتئنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط
يرد علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا طالبا إلا علمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك ريدا ولنا فيها سلام إلا قضيتها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.